To a gurguje na zo da na fa wayar muku da kai, na san wasu ba su sani ba, kuna ji? Kuna nan kuna wai ku maza masu dogon bura to fa cuta ne. Bara na gaya muku cuta ne sosai. Ba ku sani ba ne. Wa ya ce muku namiji mai dogon bura ko kuna namiji masu dogon bura kuma wai ku ɗauki kai ku haƙura da masu normally shine mafi alheri kuma shine ma mai kyau. Duk wadda take cewa ta ɗauko wannan mai dogon bura menene to duka cuta ne da ciwo. Wai me ake yi da namiji mai dogon bura ne? Me ake yi ne da shi? Ba ku da wayo ku ko guda. Wai ku je ku buga to ku gani duk namiji mai dogon bura ya kai haka dogon bura duk cuta ne. Yayi miki ne da har ma ya kai miki har mahaifarki da kanki, yana goga miki mahaifarki da kanshi, yana tura miki, yana goga miki. Kina da ɗan haihuwa bai kamata ma ki samu wannan mai dogon buran ba. Kin san in kusa 'yan Burkina? Kusa 'yan Burkina? To Burkina akwai maganin da suke sha. In me shi ya ga kin ci mishi kuɗi ya sha magani, in ya buga ƙugu to burar zai fito ne har ƙasa yana jan ƙasa. Ba kin ci masa kuɗi ba to gurin da zai ɓata miki kenan ya miki dogon mahaifanki. Ana shan maganin dogon bura. Ku je Burkina ku samu masu dogon bura. Akwai wanda in sun ci kuɗin mata, sun ci kuɗin maza su je sha maganin nan su je su ɓata miki mahaifa. Amma kuna nan kuna namiji mai dogon bura ba shi da kyau. To ma gaya muku ku shiga cikin hankalinku. Duka namiji mai dogon bura ba shi da kyau. Gaya muku gaskiya nake gaya muku. Gwanda ku zauna da mazajen ku yanda suke karɓe su haka nan. Allah Ubangiji ne ba ku normal daidai wa daida. Baƙauya ce za ta ce tana son mai dogon bura. Menene ko mai kai min na yabi maka saboda mai dogon bura. Me ake da mai dogon bura? Me ake da dogon bura? Me za ka yi da shi? Duk wanda ke cewa menene namiji mai dogon bura ba ku san shi ba ne. Wato na gaya muku duk masu neman maza masu dogon bura haka har ƙasa. Kuna nan ko ku ce har mace ne wai ku to ƙarya ne, cuta ne kawai. Bara na gaya muku ni ko ba ma ba dan gida ba kawai ku ajiye min namiji mai dogon bura. Dan me za ku yi da wannan? Me za ku yi da wannan? Ku je ku yi Google ku duba dogon bura, ku duba ku gani kan Google me ake yi da dogon bura. Me ake da shi? Ana yi a tsaye ma dogon bura. Kawai ka je ka sai magani wajen 'yan Burkina. In mace ta ci musu kuɗi, suna yi musu wannan. In mace ya buga kuɗi, mutum ya bugu bai fito har ƙasa, yi mata wulaƙanci, mata rub. To shi kuke so? Kawai shi wanda kuke so ɗin nan kawai ku yi zaman ku da mazan ku. Ya fi dogon bura. Dogon bura is nothing sai suta saboda shi ku bar shi. Ku bar batun dogon bura menene duka ba shi da kyau, cuta ne. Wanda suke mahita dogon bura suke gani wai kamar bura yana da tsayi shi zai ne suke tare da mistu to ƙarya ne. Wani kwalitin bura? Kai da Allah ku rabu da shi ku sha iska da dogon bura don menene nawa ne? Ba kwa jin kunya wai ku? Ba kwa jin kunya? Wa ya ce muku dogon bura wani abu ne? Ku samu normal shine uban su ma bar mu ga muku normal shine uban su ya fi dogon nan. Dogon to masu yi wa kansu ma suna gajiya, ƙugunsa ma yana musu ciwo saboda ƙugunsa yana da nauyi, yana musu tsayi kuma kima yana cutar da ke ni. Ba kya samun haihuwa ya ta bugawa kullum, kowane ciki kika yi zai ɓata, kowane juna kika ɗauka zai ɓata shi. Bari mu gaya muku. Kuma kika zauna yana ta sukan mahaifanki, abin yana ta sukan mahaifanki don ya bubbuga. Kina zaune mahaifanki ya soka saboda kai ku bar namiji mai ƙaton bura, ku ɗauki kawai normal kenan wanda yake normal. Bari mu gaya muku. Wata take cewa za ta je ta bi mijin wani saboda dogon bura, fake ne, ba wani komai cikin gurin nan sai cuta. Bari mu gaya muku saboda shi ku yi haƙuri, ku yi zauna da mazajen ku haka nan ƙarya ne. Duk wanda ta ce muku yana da zaune da namiji mai dogon bura cuta ne. Ga muku gaskiya, gwanda ku samu matsakaici. Amma dogon bura gaskiya ba abu bane ba mai kyau. Ko shi ne da kyawun namijin duniya akwai wadda ta ce ba ta san sa. Bari ga muku saboda ta san illar shi. Tana dogon bura ku je ku menene duk tsiya ne. Ta wata ta ce ba ta san sa na me? Duk namijin da ka ce buranka ya tsayi na kai na doki to ba ta so.
dan cuta ne, illa ne zai aje miki gobe. Ke ce ba daga haihuwa ba, ke ce ya ɓata maki mahaifa, ke ce kika zauna mahaifanki na suka kamar allura ana sukan ki da shi. Da ke zauna wai kina son sa saboda dogon bura. Tabɗijan. Gaskiya ku bar irin waɗannan masu cewa duk mace mai cewa na son dogon bura wawiya ce. Wai suna da ruwa da namiji su saboda dogon bura. Na me ku zauna da mazajen ku yi haƙuri da shi haka yafi namiji mai dogon bura. Namiji mai dogon bura fa cuta ne zai ta miki kawai a banza a hofi. Sa miki banza da hofi saboda shi ku sa tsaya ku yi hankali da tunanin nan. Tun jiya tana jin sa dogon bura ku yi haƙuri ku zama sa da gajeren abin ku.